A yau zan bar tarihin actor na Shinuwa dan kasada mai wasa da rayuwar shi kuma dan barkwanci na wasan film da cewa Jackie Chan. Ita gaskiya a nawa rayuwa gaskiya ban taɓa ganin film kin da ni kalla nashi ba a ce wanda bai dariya ba. Film na nashi inda film suna film na bisa ga harkar fikira ga fada ga kasada na sedrai ga kuma ban dariya akwai shi da barkwanci wato mana da Jackie Chan dai dan kasan Shin ne an haife shi shekara ta 1954 da wata na 4 kwana na 7 a ƙasar Hong Kong da masu jin Faransai da 7 Avril 1954 a Hong Kong cewa da Shin kenan. Shi na da mai shi wanda koya mai kara mai suna Fin Fal King